saboda wannan taro da ya hadi yau start sai nukunce ya huce taron da za a gani sai wanda yazo ya gani kuma wanda yazo ya gani ya shiga tarihi yana na biyu irin wannan taron ne su oba suke tsoro cikin kasan Niger lokacin zabe tun da ma mun ga ya musu mun ce ɗan Niger ba sa son su ɗan Niger ba su amnar su ɗan Niger sun gaji da su sun ce gayi ne muke sun ce fada ce to yau ga alama a garin Yamai wane ne yayin kingi wane ne bai so ba sai su owa da su da mutanen su su kuma yan kalilan ne ba su da yawa kenan jama'a idan mun rike insha Allah za mu yi nasara kuma za mu kada su zan ba ku wani dan karamin tarihi kaɗan amma Ahmadu na san shi kwarai yanzu da muke adawa amma akwai wata rana da na san shi tana yiwa shi ma ya mance zan gaya mishi na yi zama secretary general na sindikar gidan duwan muna neman staci autonomous sai muka ce za mu yaji aiki kuma Ahmadu lokacin nan shine premier minister kuma minister of finance bai nan shine interim sai ce a kiro ni dan nazo cikin biro ce a kai ne Ibrahim Yakouba SJ na sindikar da duwan na ce ni ne yace to bari in ga maka ni ban saba kiran SJ sindikar ba abinda zan yi muku abinda kuke so ina muku amma sai in muku yaji aiki ba nace kai gaskiya ban yarda ba kawai haka nan ba a ce komai ba sai in ce yaji aiki nace ban yarda ba sai na tahi yace shikenan sai na tahi kuma ina musa hanya sai nace ka bari in gwada shi in gani an ji ma sai na tayi gidan television nace mun dauki yajin aiki mun ba su sati guda ran laraba aka mana abin da yace ya cika alƙawarin da ya dauka kenan yana da kyau cikin tahiya mutane su rika alƙawarin da suka ce mu dai lokacin da muka gamu da shi muka kokowa da shi ya cika alƙawarin da ya ce to yana da kyau mutanen Lumana ku rike ina so in ba ku sako guda ita ho kokowa ranar kokowa ake yin ta ba sai daga baya ba ka ciza hannu ka ce inda ka sani in kuna da niyya hamma Ahmadu ya takara yanzu ne za ku yi kokowa in kuna so hamma Ahmadu ya takara ranar zabe yanzu ne za ku mishi kokowa ba baya ba mu dai tabbata imana saboda yana da kyau mu ga mu juna gaskiya in mun ce wancan ba su da kirki to mu ma mu zama banza mu yi kokowa mu kare abin da muke so mu kap 21 kun gani duk inda hamma ya tayi muna tura mutanen mu muna zuwa muna tsaye saboda alƙawarin da muka dauka ne duka cikin mu idan wanda ya zo gaba za mu kama mishi kuma wannan mun yi shi ba don kanmu ba ba dan hamma Ahmadu ba dan mamma Usman ba dan Ibrahim Yakuba ba dan saboda wannan kasar ta mu sun lalata ta sun saida ta sun kwace mu na ita kokowa da muke yi shine ranar zabe mu karbo kasar mu yanna mu yi jagorancin ta saboda su oro abin da ya dame su in kudi ne su sace in dukiya ce su sace yanna abin da ya ka kudi ba kasar Niger babu tsaro dare da rana ana kashe mutane cikin kasar Niger kasar Niger babu adalci babu shari'a babu bin gaskiya ba makaranta ba gidan likita ba a kula da matasa ba ba a kula da mata ba amma kudi an handa bai an saci to mu rabu da su mu kore su Allah ya kama muna irin sabu merci beaucoup